alamun rashin adalci ya gurin akalin nan. Ka ta hali ne. Ka ta kira mu ba. Da Allah ya mana hiri. Duk ba kai kaza ba. Ka tsale su maga ya gudun ruwan su. Ya maka ya gudun ruwan su da su. Ra'an. Ta kana ji maka yadda ya ga mai kula kan ta ne. Haɗa da gona. Kai. Ta kana ji. billahi alladhi ne wannan dirar a shi asibiti wallahi shi na asibiti shi asibiti wannan dirkan ne ba ta iya ba kai dan uwarka ne ka ne ka nago kai dan uwarka ka kallon nan nayi dan uwarka nan ma ka je mu ne ka gida hannu an a makade kai na kuma nan dai wannan hannun wallahi kun ga kafa aka ci uwanka idan kai ma wannan guri ne sai mun tsaya sai mun nuna kan anan ko eh to wannan nuna Thank you.
Saurara to jama'a, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Sakon da ya bayar ya ce a ga jama'a kun ga yadda nadin sarki ya kasance, amma a yi hakuri yanzu an tashi sai an jima bayan an gama dukkan wasu uzurori an ci to shikenan jama'a bakin alƙawari Allah ya kawo mu lokacin da za a ci gaba da wannan hidima dama an ga muku cewar an yi nadin sarkin Bori to akwai lokacin da za a yi wasa na ƴan Bori da za su cashe a nan gurin to gashi Allah ya kawo mu domin yau gashi muna kofar gidan sarkin Bori lokacin da suka zo za su tsaya dan uwansu aminunsu da ya samu nadin sarauta da Allah ya bashi ga sarkin Bori nan ya zauna da babbar riga gashi nan ya yi rawani da jan rawani gashi nan yana zaune ya harde akan kujera ga kuma fadawai hinan dama da hagu sai riga sun zauna suna ta kallon shi shi ma yana kallon su yana murmushi yana kada kafa irin ta mulki da sarauta ta annashuwa da jin dadi ina ƙara nuna godiya shi da farin ciki da Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala da Allah ya bashi wannan sarauta da ya kada abokanan takararsa wanda yake shi dan na gada ne wanda ba dan na koya ba ko da wajen nuna iyaka sun ja da shi amma kuma ya nuna musu cewa shi dan gado ne ba za ya iya ba za su iya ja da shi ba dole sun ci kasa sun fadi gashi yanzu an zo a kwar gidan sarkin Bori ana wankan sarauta da ya samu wannan nadi da Allah ya bashi ga ƴan Bori a yanin gashi sun riga sun kama ɗaya da ɗaya gasu nan idan kuka sa ido za ku yi kallo za a kira su za su fito kowanne za a yi mai takara a nan gurin na farko ga Barhaza nan ta kama ga Adamare ta kama ga Auta shi ma ya kama a bangaren Fulani kenan sai jefe guda na hango ga Rabi mahaukaciya can ita ma ta kama a bangaren Turawa na hango sarkin yaƙi domin ga Umar can da jama'arsa na hango ga Badan sannan ga gwamnan Bataliya can a bangaren Turawa shi ma ya riga ya kama idan an koma bangaren Baibayi na ga wani arne can ya zauna na ga ya yi jigum ga hannun gwiwa kafa yake ɗagawa saboda ya zo wannan taro da ake nan ɗin wankan sarauta to wannan su ne ƴan Borin da muka samu kuma aljanin da muka samu suka kama a wannan fili gurin wannan wankan sarauta idan waɗansu ma sun kama to muna nan muna maraba da su mu ne musu handa zuwa tare da aka yi ɗan uwansu su ma muna jiran su in Allah ya kawo su ma a yi musu wannan kara saboda haka magaji dukkan hansai gare ka fili ya rage gare ka da kai da jama'arka Yeah.
Thank you.
I'm
Allah, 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 Allah,
come on.